بسم الله الرحمن الرحيم. Cibiyar ilimi da ilmantarwa na kungiyar jama'atu Zalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna karkashin jagorancin Sheikh Muhammad Thani Haya Jingir mai headquarter a Jos na kira ga daukacin al'ummar musulmi duk inda suke a duniya da su bayar da gudunmuwar su wajen tallafawa wani gagarumin aiki na alkhairi. Man zalladhi yuqridu Allah qaradan hasana fayudha'ifahu lahu at'afan kathira, waye zai dauki rance ya ba Allah, Allah ya ribbibin ya mai rancen nan a ranar tashin alkiyama, ranar da alkhairin zai mai amfani. Wannan aiki na ginin cibiyar yada addinin musulunci wato Islamic Center Guzafe Abuja. Yan uwa al'ummar musulmi, yan uwa mutanen Najeriya, yan uwa ƴaƴan wannan kungiya mai albarka jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ga wani gagarumin aiki a nan a gabanmu wanda wannan kungiya mai albarka ta sa harsashin yi, shine gina masallacin Juma'a a cikin babban birnin tarayya dake Abuja. Ya kunshi masallaci, makaranta, babban ɗakin taro da gidajen malamai. Ga dai wannan masallaci nan mai albarka, kuma ga aiki yana gudana, kuma ga yanda masallacin zai zama insha Allah in an kammala shi. Za a iya turo gudunmuwa ta asusun wannan aiki wato bankin GT account number 01-6586-4414, sort code 0580-3228. Man bana lillahi masjidan, wanda duk ya gina masallaci don Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi Dr. Aliyu Modibbo a lamba 0805555-6688 ko kuma Honorable Kawo Sumaila a lamba 0803920-6956 ko kuma a Sheikh Yusuf Muhammad Samburga Cuku a lamba 0803314-6554 ko Hafiz Bala Yusuf a lamba 0803619-5326. Allah ka karɓa mana. Amin.